Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa do de bugu do to ten kuni. Wa ko to su warne do to akin di ana da On Allah subhanahu wa ta'ala nya ga sahanga ya rabbal alamin. Wa kin dan gem marimu. Ada marim men na nya gati ndam ben so ndan kama gani. marim na kitun tinga manga. kamar ne kiga kibe mun da ki nono ki tunti ga kaji Allah subhanahu wa ta'ala ya marimu Allah subhanahu wa ta'ala to dan gani ma ya ba bikum rabbi laula du'a'ukum em marimu Allah na woku hayi ni mari ya ganan yo ku duan ku ga he marimu sir suno dudu goto hakatin dan ben so nan duan dudanga sir suno dudu goto hakatin dan ben so nan ki tunti ga tan kamanga marimu duan em awana hara mare na hanad na dumbire kiri ani bachi won sembenga mare me awana hanyan hurunga mare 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 men na tasi na miri anganyi ne an pinchanen chuko mante fare sallallahu alaihi wasallam raduan yin mundo maga maka mare men na nya ga tisu ille ngana kare anga duan ngana nduda woro ngana rona anga duan ngana nduda anga na ille kare anna duwa duda ngani mare me anga na yige anna duwa duda an kana yira mu londi an na duwa duda an kana se tango an ci tuho nunga an na duwa duda mare me duwa nge nga kone bango ba mare me ki nga ra sale nyi me mu ma mu ma su su kome te ne e wa duwa nge nyi Allah subhanahu wa ta'ala te kulu da wuni asta jibo da kum kadi giri asta jibo da kum kadi ina ka jabi ko yi mare me. Hari sallallahu alaihi wa sallam sahaba nun da tirindi صعب أن ترندي أنك من لا ثواب أن تنتاب أنا مكو كم وأنا غلي كم غلي فاري صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى دعا أن قندكما وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداء إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون إما رمى الله سبحانه وتعالى أنكم أن ترندي محمد أنك ننجي نجي kuma nga nan din din ata nan cintiya Allah subhanahu wa ta'ala amma ka har fare lo diga me ke no ndede ati wa idha sa'alaka ibadi anni gillin churun <muchos> kuma nga nan din din nga fa inni qariba in gin cintiya Allah subhanahu wa ta'ala me diga me ke ara riti liti mu godu be ko ni na ti har fare sallallahu alaihi wasallama dia ngin dingira Allah subhanahu wa ta'ala ma rondino adi ma presentoi ɗake Allah subhana wa ta'ala ti to iko mare kenye ni Allah subhana wa ta'ala ti iki manya igi halle hayi no kui odo amu ku aga he kenye ni mare me an ken nan duru hoto en dabari haga tin dan ben so anga ke tun tinana ka tanka manga mare me ti ka cin juwa ni ka ci gille ke be gan dan ka mando me na haki be aga an na a hutu aga ke rama kan pato nyeriya en mare me ken nan yi ken ka ga hutu ni haga tin dan ben so sakira sahira hunga saka ken kace kam mahatin dan ben sumare me atunan ti kenya ni hagati nga allah subhanahu wa taala agi honnan jira hunyan kandinan kam ma mare me agi mo mo ko hinyan kandinan kama a agi ne manu nyan kandinan kama ma kinyani me kenya ni har mare me ni dudu goto en dabari hagatin dan ben susu allah gan ki tunti gana ka tanka manga mo gobedi mare me sallagati su halle an ki tunti gana ka tanka manga igi hagati su halle an ki tunti gana ka tanka manga

an sale yi mu gudara mun kan nan ti an da nkaman na tuki timaniya an paka tuki an kaman ga timaniya ti ga maka na kuma ɗaya ta sallemu mu mu su mu.

والله سبحانه وتعالى غير الله غير خير ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته